yanka shirin ta baya bari na jiga ta na kaza ta zuciya ta tana kudin bi yanka shirin ta baya bari ya nasallahi ya sayyid alwujud sallamar neman nuta kogin ka ce Allah ta jike baki na rinna shi mace Allah masu kallo na sun ci na haukace Allah yadda shi kogin dan ka kanda in mace sun yarka ta yi min cire rigice hadi mauce na amince babu daje da ba a wajen ka ba mai zatan ma hakan ya bari na jiga ta na kaza ta Barbadin bismillah ya zama wajibi Manzon Allah hada da salati a fari ga annabi Manzon Allah ya haska ga zuci ta kama ya buzubi Manzon Allah sai ka fadi nan tashi take tabi kaga lokacin da mai buzubi zubi ya madubi amma girbi in ta girbar ya banka a dinga tawawa sai ina ta bari na jiga ta Allah al hada da salati ga alayen sama Manzon Allah bana da sahabbai ba sa gardama Manzon Allah awliya uga annabi sun sallama Manzon Allah shekara ta jani har da shehu Barhama shehu Adamu mujarimi na Fatima su girma sun yi fama gun kodai tarbiyar sarki har shekhana sani ba ni bari na jiga ta abu faduwa Allah ka cika firai ka sa sun sallama Manzon Allah mun kiran ka da kai su ga yawan takawa Manzon Allah ranka masu kin ka baka tangoma masu san ka ba su nuna kai da takama ka ci girma an saka ma har masu jama a yau a cikin rijiyar ka suka yin zirin zabari na jiga ta na kaza ta gashin bayan addini mujtaba Manzon Allah kai kake da abun amma ba a san ka ba Manzon Allah dan rubuke kishin ka ba zai yi a san ka ba Manzon Allah abin rabo yazo kake da rarraba kike dole mai to ba zai ga ba mai mahamba habibi ba zuciya kai take kwadayin da yake gubagar ta ba ta bari na jiga ta na kaza ta wa ke magani Manzon Allah ya kokolwa ta fada wa gunaguni Manzon Allah kai masoyina ne to ma babu ni Manzon Allah war ka dangane ka babu magani kai maka kai da kokira kai gani jin tunani yayi muni babu sauran sukuni sai na ganka na kasai hakuri na jiga ta na kaza ta gurgurar gashi baya isa kitso Manzon Allah gobe in ce tilas na mato Manzon Allah ha ga yar waka ta na har yizo Manzon Allah da mace wanda zani ka da kuma zo sai da arzikin ka ba hazani wato banna mato har na raso rundunar masu ma bege a shigar ta in samu yin kadari na jiga ta na kaza ta ya kare ayabon ka kafa Manzon Allah shugaba dige ne kake wallahi sam Manzon Allah san ka ne farkon da ayau ya rufe ni Manzon Allah ran ka mulka ya fare ne bani rock shugaba mato da madi haka kun gaza nayi kip nayi karkab banda sauran tunani sai begen
haka ya sayi da labashari na jigata na kazata zuciya ta ta da kudin biyan ka shirmanta baya wani girma da alfarma jagora al'umma mai girma da alfarma jagora ga al'umma kullum buɗe bakina tare da kariya harshe na bege ne ga manzo na nayi kiran mabagina Allah bani ilhama Allah yo salatanka ba hadadin atume ka taslimi kallunka mudaskar halittunka wanda kai shi dan rawa jagora ga al'umma mai girma da ba girma bancin nasa ko a sama kowa ka ga ya girma ya samu silar girma domin shugaban umma jagora ga al'umma ya mai take na niftahi ku jaure mana sahi mai koyar da islahi barwa ta zamu shahi kullum kai take nirma jagora ga al'umma mai wallan fita tare kun sirri kurare ya zama dole in jure Jigin sa sabi dare duk da karamtuwar himma jagora ga al'umma ya sarki na da donati dun bar soyuwar kwanci shirmanci kaza zaci wasanci da lalaci sun min doguwar loma annabawado annabi kai nake nazari ga kuma ka wuce fikiri ni kuma ba ni haƙuri kai ce to ka bar sirrin soyayyar ka mai girma ya rasulallahi annabawa sallallahu alaihi wa sallam usar san ka mata ban farewa ya rasulallahi farluwa na gangare kan nace kumai ka san kai na dauka gagare son ka ya duke ni ya mantar da ni duka bangare ya habiballah tuwe ya banka na sabar mariya ya rasulallah usar san ka mata ban farewa nayi tunin ya nazar salati sai na ganna kuskure na kira Allah kunina tunda shi na ga ya gware yayi halittu waɗansu suna yawan zuba kuskure amma salatinka gwanin kullum na ƙwarai ka ƙanƙarowa ya rasulallah usar san ka mata ban farewa ya rasulallah shiga hadara akwai sanadin tsaro ya makamai wasilin zabi idan mu suke jiro ga yawan zunubai garan sun tudu sun gangaro ya rasulallah idan har ga ka ba abin tika sai idan ba igiyar dauri ake yin garma zai ga hazin duke jiki ya zani neman har kuse ka ishe na abun nufi in ga ka ba ai ban gaze ya masoyi na birnin san ka canza tarewa ya rasulallah usar san ka mata ban farewa ya guguwar masana Allah hanyar ka ba suke taro kai suke newa dan haka zakuwar ka suke jiru ba ni ko guntun kirin kaular ka in dan gurguro ya masoyina yarje san ka shine taukushewa soyina yarje san ka shine taukushewa soyina yarje san ka shine taukushewa lalle taikuni a cikin zuciyar bididi kai ce to mahamudi in ganka makwanciyata soyayya ta kundi a cikin zuciyar bididi kai ce to mahamudi in ganka makwanciyata shi sabar rahama ne mai baiwa ibadu gata soyayya ta kundi shi yasa masu kinsa sam sam ba sa rabota soyayya ta kundi
ya sarkin alamawa a yaban ka nake bajinta soyayya ta yi kundi in ba shi zanai ba ta na tuwa gun rayuwa ta inda ka zanya hannu har abada ba a kwalla ga wani yaro baligi na soyayya kulalla gurin shi ka kama hannu nafsin sa ka tsarkake ta gurin na ran fitar rai ka dogo na ka zauna ne besin da kaina san ba wahala a gona soyayya ta yi kundi shuga fuskar masoyi ne kuma zai bata raina soyayya ta yi kundi duk mai sona a duniya na bayan abudinta kisan zara da zafin kabari kai ne dawa'i ka hada ni da dandanan ruwaiya tun ka da ke biyayi domin alka wata rama daga gunka da ke liwa'i rama dai ba ta zuwa sai da masoyin rayuwa ta domin kabari na zai yi zafi na zubi in har na auna soyayya ta yi kundi da irin mugun ceto mai gidana soyayya ta yi kundi ka tsaya min shugabana a fatar da fulafuraina soyayya ta yi kundi saunar ka gare ni jari duniya har lahira ta kuma ranar alkiyama ka saka ni sahun masoya in ka mazu goya banka a gaban ka uban rukayya aljanna ki je ki huta ni'mar ki tana a baya ke ma kin samu sirri daga gurin rayuwa ta a galma mun ki hurul aidi ku koma a cikin kunya ku buya in ka babin ku kyawo ga mai raba kyau hadiya soyayya ta yi kundi mai samu ni ya zan kyau ku biyo shi ku zafa kaya soyayya ta yi kundi Allah ya bin ma'aiki ya zani kula da mata ke aljanna ki kama murna gatan mu zai shige ki da shigar shi ake ta sanki dan shi ya haska kaki ba dan shi ba a sanki daure shi ga taitayinki da zai ce ba ya sanki wuta sai ta bi ki gata ya kai babban masoyi rike hannun sha'irinka soyayya ta yi kundi burin shiga mu da kaiya amma bisa izininka soyayya ta yi kundi dan inna da dai da begen ka sai na ba sai duniyar ka soyayya ta yi kundi dan burin rayuwa ta in ganka kawai in huta soyayya ta yi kundi dan inna da dai da begen ka sai na ba sarkin dukan alamina hidimar ka na sanya kaina kura ka na sa da zana ya sanya da mursalina sarkin dukan alamina hidimar ka na sanya kaina kura ka na sa da zana in shaidin da ya tarbiya ta adam mahaifin uwata wallahi ka bani kyauta ƙarya nake in faɗe ta ƙara kanunka kanta mai zanguna ƙararata a cikin zubin basmalata ko daɗi ban ba na zana ya sanyi da lamarin
da ina ya basin kan basmalar baha yasin na tsere karbar jawasin na samu basin da basin na tsere shirme da kopsin da majajjawar bata dansin na tsere shanjan da masin neman alayyan bawana Bishi sawun kafafu da karfin jiyojin karafu sirrai suna nan rufafu sanye zukatu karafu jimiri akan dankofafu hidima akan tankofafu sharbe zukatu kofafu in samu yardar gwanina Ya Muhammadu tayi zafi kai zaka mode mayafi kan kayu kan masarufi a cikin kasidun nazifi Yesu sirfi da sirfi wallahi bana da garfi sai dai kawai tafkalafi kai ne kawai mai gidana Fadar ka na zo in raba kuma gani bai tafka kwaba Sirin amiko in karba bakin gama ya ta kurba Ruhi da godi su sharba Sirin ka ne mai rubaba mumanci ne ban a taba Na zuwa kasidun gwanina Karbar ka ga godiya ta dama da kainin wadata Wajen ka zan amshi mota Manci ne mahayarta Kai ne kake ba da gata Nuka a wannan wadata Komai idan na nufata Kai ne kake min gwamana Ya sayyidal mursalina Sarkin dukan alamina Hidimar ka na sanya kaina Kura ta na sani zana San Allah shugabana Allah amsa ka ya da kan kunnen duka masu gauna Zan Allah shugabana Kuma giya kan zi da sun ji sa musu shauke shugabana Zan Allah shugabana Sa'in zamra ma ilahu ga masoya har mai kiyana Zan Allah shugabana Bawan ka da ya taba ni na yafe da shugabana Zan Allah shugabana Allah kar ka wulakantar da kowa domina ya Ma'aiki ina sa mai barwana Manzon Allah shugabana Ita nake a gaban ma'aiki me nisa a wurina Manzon Allah shugabana Duk wani mai samu a nema bayana yake yanwana Manzon Allah shugabana Ni da ilahu ya ba ma'aiki ni kuma so shi a zuciyana Manzon Allah shugabana Ni in ka ga kacin min da samu kai ma ka so shugabana Kiran dukan masoya mai tafiyarsa gami da ƙauna Manzon Allah shugabana Da kurara mai mumi koyin Allah khaliqina Manzon Allah shugabana Dan shi ne ke mai salati babu dare kuma babu rana Manzon Allah shugabana Allah nunka mai salati mai dan shi ne addu'ana Da ana yan gidansa ba shi ne nan zani kwana Manzon Allah shugabana Sayyidul Judi Muhammad Rasulullah Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah Allah la ilaha illallah Muhammad ya Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah
Rasulallah, Muhammad ya Rasulallah, labbaik ya Rasulallah, Muhammad ya Rasulallah, salamu alayka kanzullah, Muhammad ya Rasulallah, salamu alayka sirrullah, Muhammad ya Rasulallah, salamu alayka nurullah, Muhammad ya Rasulallah, salamu alayka tajullah, Muhammad ya Rasulallah, salamu ala habibillah, Muhammad ya Rasulallah, salamu ala rasulillah, Muhammad ya Rasulallah, salamu ala aminillah, Muhammad ya Rasulallah, salamu alayka mahmudu, Muhammad ya Rasulallah, salamu alayka ya sidu, Muhammad ya Rasulallah, salamu alayka ya baladu, Muhammad ya Rasulallah, salamu alayka ya habbu, Muhammad ya Muhammad ya Rasulallah, salamu alayka ya Habib Allah, Sayyidina Muhammad Rasulullah.